أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. من كار زوا إن شاء الله زمانا بقوي كنا أتكين جيرين فيديو يمو دمكي على تابين دونير إلكترونيك دهوسا. أولا زمان زام التاج دقا سبا نتلاتين واندا داي مغانا كان instrumentation. منيني instrumentation؟ Instrumentation is a collective term for measuring instruments that are used for indicating, measuring, or recording physical quantities. Tarifin instrumentation. Wayannan abubuwan da kuke gani suna daga cikin instrumentation. Wato kayan awo ko kuma kayan aune aune. Gashi nan wanda muka sani da wanda bamu sani ba, da wanda muke da shi da wanda bamu da shi. Amma insha Allah duk wayannan yawanci muna da shi. Wanda kuma za mu zo mu yi aiki da shi a aikace abinda ba mu da shi insha Allah. Wannan maktaba ta mu shine ina ga abu guda biyu wanda shi ma dai amfaninsa ne ba mu da shi ko kuma amfaninsa ne zo mana ba. To instrumentation shine kawai kamar yadda koda ba mu kawo da Hausa ba, shine kawai ana fadawa in aka ce instrumentation ko a makaranta za a ce yau muna da darasin instrumentation, malamin instrumentation kawai wani haɗaɗɗen suna ne da ake bawa dukkan wasu abubuwa da ake awo da shi. Awon nan kuma zai nuna ma lamba ne, zai yi recording ne, zai irga ne, zai nuna ma alama ne, ma'ana dai kayan awo. Gaba ɗaya ana kiran su instrumentation. Daga cikin instrumentation za ku ga mun sa lambobi, muna da voltmeter da larabci miqyasul voltiya ma'aunin voltage da Hausa kenan, muna da ammeter miqyasul tayyar ma'aunin current, muna da ohmmeter miqyasul daw ma'aunin ohm. Miqyasul daw din nan kuskure ne, miqyasul daw kuskure ne, miqyasul ohm shine ma'aunin ohm. Shine amfanin dama kai karatu tare da malami din. Sannan na fudu galvanometer da larabci galvanometer, galvanometer da Hausa. Na biyar avometer, avometer, avometer da Hausa. Na shida analog and digital multimeter, almiqyasul tamasuli warraqami, almiqyasul tamasuli warraqami da Hausa. Ba waje muka takaita ma'aunin analog da digital, ma'aunin analog da digital. Na bakwai clamp meter da larabci suna clamp meter, clamp meter. Na takwas LCR meter, LCR meter da larabci suna cewa LC meter, LC meter kenan. Na takwas oscilloscope, oscilloscope rasimul isharat da Hausa ma muka ce oscilloscope. Na goma function generator da larabci muwallidul ishara, function generator. Na sha daya lux meter, lux meter miqyasul daw ma'aunin haske. Na sha biyu thermometer miqyasul harara ma'aunin yanayi. Na sha uku tachometer miqyasul ko kuma idadul dawran ma'aunin juyi. Wa'annan guda goma sha uku nan duka nau'i ne na kayan aune aune da larabci a tsakiya sunansu, sai hannun dama muna da na Hausa, sai hannun hagu asalin sunansa na Turanci. Za mu kalli hotunan su insha Allah a kasa. Sannan kuma muna da mai dB meter, dB meter ko kuma ana kiransa decibel meter, decibel meter miqyasul dauda, miqyasul dauda ma'aunin ƙara. Na goma sha biyar anemometer, anemometer da larabci almiryah ma'aunin ƙara, ma'aunin ƙara. Na sha shida non contact thermometer, non contact thermometer miqyasul hararati am bu'd ma'aunin yanayi. Na sha bakwai digital khalifa, digital khalifa, khalifar arrakami ma'aunin khalifa na digital. Na sha takwas electronic scale, almiqyasul electroni scaling wuta, na wutar, ma'ana wutar lantarki kenan. Na sha tara non contact voltage meter, non contact voltage meter, fault meter ghairu muttasil non contact meter. Na ashirin fa battery and polarity tester, fahisul bitariya ko albattariya wal kutubiyya ma'aunin batir da polarity, ma'aunin batir da polarity. Duk da babu fi a Hausa mun manta, ya kamata F za mu sa ma'aunin batir da polarity. To wayannan abubuwa da muka kawo guda 20 insha Allah duk muna da shi a ƙasa.
lokacin da muka zo practical za mu nuna aikin su da yadda ake amfani da su mutum ya kalle sa da ido amma kafin nan muna theory za mu kawo maka foton sa mai karatu ya kalle foton su dan haka yanzu za mu je kan a foton su kafin mu koma baya me yasa za mu yi haka din saboda a karatun ya zama akwai tsari to wayannan ko da yake tunda a cakude ne bari mu bi su mai karatu kamar yadda muka faɗa mutum zai zo ya kalli foton su a ƙasa da kuma aikin su muka zo practical za ka zo ka kalle su kuma a aikace to yanzu dai ka ji sunan su dole domin a makaranta wata ran har assignment za a baka a ce ka je ka duba daga cikin instrumentation mita iri kaza ko ma'auni iri kaza ku je ku nema ku gani ko da ba za ku iya saya ba za a baku a ce ku je ku nema ku gani to kaga anan ko foton sa ka gani ina fatan ka karu sai muka ce kafin mu je kan foton electricity and electronic terms electricity and electronic terms mustalahatul kahraba wal electroniyat menene ma'anar su kalmomin wuta da kayan wuta akwai terms istilahat da ake amfani da su daga kaji AC ta bangaren yaren kayan wuta ka san me ake nufi alternating current daga kaji DC a bangaren kayan wuta ka san kaza kake nufi ake nufi daga kaji an ce HP wannan sune istilahat akwai wanda ba su sani ba yan boko za a ce turancin kayan wuta daban turancin kwamfuta daban ba turancin ne daban ba akwai abin da ake cewa terms da ake amfani da shi istilahat da in a bangare kaza ne kaza ake nufi a bangare kaza kaza ake nufi amma turancin duk abu ɗaya ne to a nan wajen muna da terms ɗin number one shine AC muka ce tayyarun mutaraddid da hausa wutan nefa muna da frequency taraddud mai kabin nan kai kawo wuta ma'ana yadda wuta yake zigzag kenan na AC na uku web mauja kadi yadda wuta yake kadawa ya sama ya kasa irin yadda tuta yake na hudu muna da power ko kuma watt duk abu da yake ne bai za a ce watt kaza yake ja ko kuma kai mana lissafin power da yake nan power kudura karfin wuta a ce yana da jan karfi kaza AC nan karfin sa watt kaza wannan abun watt kaza karfin wuta ko a ce wutar a ce megawatt ya zama miliyoyin wannan kenan sannan muna da horsepower quwwatul hisan karfin doki sannan na shida muna da conductor muwassil mai hadawa muna da insulator azil mara hadawa idan aka ce conductor abinda wuta yana wucewa ta cikin sa kamar karfe da nau'in sa in aka ce insulator azil abinda wuta baya wucewa ta cikin sa katako takadda itace leda da sauransu sannan semiconductor shibul muwassil abinda wataran wuta yana wucewa a cikin sa wataran wuta baya wucewa ko kuma wuta yana wucewa amma ba wucewa na gaba daya ba zamu zo mu gansu kamar su diode da sauransu za a ce ma ai shi semiconductor ne wani lokaci wutan zai wuce da yawa wani lokaci zai wuce kadan gurgurdan temperature na duniya sai na tara circuit addara da Hausa sai muka ce circuit muka sake cewa allon kayan wuta idan aka hada kayan wuta biyu uku a waje ɗaya shi ake kira circuit na goma voltage ko kuma potential difference duk sunan sa ne ko a ce ma EMF ko a ce voltage ko a ce ma potential difference duk sunan abu ɗaya ne da larabci joule karfin aiki me ake nufi da karfin aiki domin shi yake tura current din su yi aiki muna da amp kaji an ce ma amp kuma shine current duk abu ɗaya ne a ce amp uku ko current din kaza duk abu ɗaya ne tayyar karfin jurewa idan battery yana da current da yawa sai kaga battery din yana jurewa yana dadewa idan current din kadan ne kuma baya dadewa shi yasa battery din waya sai a ce tab a wannan battery nashi ai 5000 ne kaga current din yayi yawa yana dadewa a ce wannan 4000 ne wannan 3000 milliamp kenan to idan aka ce 5000 yafi 4000 dadewa in aka ce 4000 yafi 3000 dadewa aka ce 2000 irin wayoyin mu na da kanana sai ka ji ma 800 ne 900 ne 1000 ne 12 ne to amma fa in China suna dukan hancin mutanen da ba su yi ilimin kayan wuta ba kawai sai a zo a ce ma 5000 rubuta a jiki ashe kariya ne 2005 ashe kariya ne 2000
alal hakika abinda ake rubutawa a jikin kayan wuta yawanci in dai ba original one ba irin na kasuwa yawanci ƙarya ne idan aka ce ma 10,000 to ka dauke sa matsayin 3,000 kai sai ka ci sama za ka samu 3,000 idan suka rubuta suka ce 1,000 ne ka dauke sa matsayin 300 ko 200 in ba haka ba za da ki hanjinka saboda haka menene zai tabbatar da wannan instrumentation ne zai tabbatar da shi kayan awo in ka zo ka auna za mu zo lokacin da muka zo practical mutum zai yi mamaki zai kalli abu kwanan nan na sai batir din aka rubuta masa 7800 milliamp da na zo na auna sai na samu 300 milliamp kacal to ka duba ratan da yake tsakanin su rata kaman tsakanin sama da kasa to abu na gaba na sha biyu resistance mukawama gogormaya mun ba shi Hausa da suna da Hausa gogormaya na sha uku DC tayyarun mustamir shine wutan batir na 14 Ohm's law shine menene kanunu ohm ka'idar ohm na 15 short circuit daratun kasira hadewa ta ciki ma'ana ka hada kayan wuta waje daya ko ka hada waya waje daya sai meye open circuit daratun maftuha kashe idan kaga abun an kashe shi kayan wuta an kashe ana kiransa da suna open circuit idan kuma an kunna ana kiransa closed circuit shine a kasa closed circuit daratun muglaka kunninne sai me parallel connection shine alat tawazi mutum ya mai da hankali akwai parallax ko da yake shi ba connection akwai parallel connection shine alat tawazi hadin sahu kamar yadda muka nuna a sama akwai series connection alat tawali hadin jere wannan duk mun ba su da suna da Hausa ta yadda muna faɗa ka san shi muke nufi muna da electromagnetism alkaromagnetisiya wutan mayan karfe yadda ake samun wuta a jikin mayan karfe duk za mu zo mu gani a gaba insha Allah practical sannan muna da negative idan aka ce negative da larabci assam da Hausa mun ba shi suna mara wuta muna da positive almujab mai wuta ana plus kenan wannan kuma minus sannan muna da lord alhimul kaya ne ake nufi da kayan da kake sawa jikin kayan wuta a jikin wuta ya kunna ko ya aiki muna da input shi kuma da larabci addakhal mashiga muna da output alkharj mafita muna da primary alibtida'i na farko ta ce nan ne primary size din can kuma secondary size to muna da secondary asanawi na biyu bangare na biyu a kayan wuta muna da source almasdar tushe inda ake samun wuta muna da charge ashahan charge za a ce waya na yayi charge ina yin charge kana sa electron ciki kenan sannan muna da discharge tafriq fit da charging kace nayi discharging din battery dina zuwa 20% nayi discharging nasa zuwa 10% yadda kake cin wutan kenan ko yadda kake juyewa sai muka ce fit da charge muna da capacitance as sa'a girman aiki sai a ce ai wannan capacitance nasa yana da yawa capacitance nasa 10,000 capacitance din wannan power band din 5,000 to girman sa kenan girman aiki sannan muna da renewable energy attaqatul mutajaddida wuta mai sabantuwa kamar wutan solar idan rana ya fita zai sabanta kansa kamar wutan wind matukar akwai iska ana samu duk ana kiran su renewable energy to wayannan istilahat da muka ji har guda 42 ya kamata mai karatu ka rike su in dai kana so ka yi karatun electronic ko electrical ko kuma akalla kana so ka waye a duniyar electronic to dole sai ka san wayannan ana faɗa ka san abu kaza ake nufi ba sai an zo ana yi ma gwari ba sannan littattafan mu na gaba in baka rike wayannan ba na gaba kawai zamu daura ne akai mu dinga yin wannan turancin da wannan hausan da wannan larabcin to kai an barka baya kenan saboda haka dole ka rike ana fada ka san cewa abu kaza ake nufi abu na gaba electronics component and their types anasirul electroniyad wa anwa'uha kayan wuta da ire-iren su to bayan wayannan tam din akwai kayan wuta wanda da shi zamu zo mu yi amfani duk yanzu haka muna da shi a kasa wannan aka zo practical zamu nuna ko kuma a littafin mu na gaba zamu doki wasu daga ciki sannan na gaba mu doki wasu sunan wayannan abubuwan akalla ka rike
abun kunya ne a ce kana son ka koyi electronic ko dalibin EE ko engineer idan ka kama suna wannan abun mutum ya ce bai sani ba ko kuma yana jin sunan bai taba kallon su da ido to wannan shine ina so in wayar da kai ka kalli abun ka san sunan sa number 1 muna da resisto da larabci sunan sa al-muqawama da hausa ma resisto s din nan asali ana karanta shi ne kamar z dan haka zaka ce resisto da hausa ma sai muka sa haka na biyu capacito da larabci sunan sa biyu ana kiransa almutasi'a ana kiransa almukassib duk sunan sa ne da hausa capacito na uku fa inducto da larabci almilab da hausa coil na hudu diode sammamun suna'i ko kuma addiode duk sunan sa ne addiode ko kuma sammamun suna'i da hausa diode na biyar transistor wannan s din shi ma kamar z ne transistor da larabci ma suna cewa transistor sannan da hausa sai muka ce transistor na shida voltage regulator almunazzim mai tsara voltage na bakwai led diode mai fidda wuta da larabci led ko kuma almusha liddau na takwas transformer almuhawil da hausa ma transformer na tara IC din nan manansa integrated circuit da larabci addaratul mutakamila IC da hausa na goma fuse wannan C din AS din zaka kira sa da Z fuse da larabci mishar da hausa fuse na sha daya relay da larabci almurahil da hausa ma relay na sha biyu moto da larabci motor da hausa moto na sha uku switch da larabci zir makunni da hausa na sha hudu circuit breaker da larabci alqati'u maraba abinda yake raba wuta na sha biyar sensors da larabci mustashir da hausa sensor to wayannan kayan wuta guda 15 din nan ya kamata ka rike sunan su domin a makaranta wani lokacin da zaka yi karatu na EE wata ran ma exam za ce ka fadi sunan kayan wuta guda 10 wanda ka sani ka fadi sunan kayan wuta guda 7 ka kawo mana symbol din kayan wuta guda 5 ka fadi aikin resistor kai kaza to ya kamata ka san sunan su kuma ka san aikin su yanzu mun fada ma sunayen su to za mu fada ma aikin su a gaba sai muka ce to waɗannan kayayyakin wuta guda 15 din nan su ne kayan wuta mafi muhimmanci waɗanda za mu tattauna a kan su daga farkon littafin nan har zuwa ƙarshe insha Allah ma'ana har kafin nan da wannan littafi namu ya ƙare zuwa 5 to fa abinda za mu yi ta magana a kai kenan yanzu kuma bayan wannan sai menene sai muka ce maka afwan sai muka ce ma important tools and component for EE student and electronic amateur wato الأدوات المهمة لطلبة هندسة الكهرباء وهوات الإلكترونيات كاين أيكي ما سو أمباني قد ألبان إي دا ما سو سون إلكتروني أكوية ألبي دا يكي كرانتا إي إلكتريكال أن إلكترونيك إنجينيا هغينا كرانتا كاين وطا دا كما وطا دا كانسا أكوية كما هوات أما تيا سو ونشيبا كراتون إلكتروني يكي با أما ينا سون إلكتروني ko kuma a ce akalla yana da yana so ya je ya koyi wasu abubuwa da koda wani abin sa ya bace a gida zai iya gyarawa zai iya dependent din kansa irin wannan akwai wanda yana so shi komai ya zama da ruwanka misali kamar ni da nake koyar da kai a wannan a bidiyon asali ina son a ce misali ina mu'amala da computer ina mu'amala da kayan wuta ina mu'amala da generator ina mu'amala da solar ina kaza to idan kaya na suka lalace in dai ba lalacewan yayi over ba wasu dai kananan lalacewa ya kamata a ce ina gyarawa da kaina saboda ina so to shine dalilin da yasa har naje nayi karatun electronic din da kansa ko naje nayi EE din saboda misali ko painter
aka duka ka kai wajen mai gyara wani abin da bai taka ya kara ya kariya ba musamman kuma da yake yawancin su azzalmai ne abin da bai kamata a canza ba a ce ma a canza a baka ce a kawo kudi a je a siya ma abu kaza sai a je a sa ma wani abin da ba shine ba ai ta cutanka musamman irin yara matasa wanda kawai ina kudi yake su samu kudi yake haram yake halal musamman ma in kana son azzalimi a cikin masu gyara to ka samu mai gyaran printer wanda ba sa tsoron Allah nayi mu'amala da masu gyara da yawa computer ne waya ne da wasu abubuwa amma ban ga macuci mai cutan mutum kamar mai gyaran printer ba na biyu kuma shine masu irin hada wuta din nan su da kansu su ma an ba mai tsoron Allah ba to zai cuce ka ya karbi kudi ya ce zai je ya sayo wasu abubuwa ya cuce ka a wajen sayan ya cuce ka ya ce ma original ne ya ce ma kaza ai ta zaluntan ka to kaga in kana da wannan ilimin ko dan kadan shikenan zaka yi defending din kanka daga ya cuce ka ka san ya cuce ka wani abu ma ba sai ka kai masa ba kai zaka gyara kanka kai zaka gyara to yana da kyau mutumin da yake son ci gaba da wayewa ya koyi irin wannan abun koda ba fil din ka bane ka dan san wani abu dan kadan in aka zo likitanci kana da dan wani abu kadan a cikin aka zo electronic kana da shin aka zo waye kana da shin aka zo computer yanzu misali da ban san computer ba ban yi karatun computer ba wannan pdf da kake gani na rubuta shi na mayar da shi pdf na buga na cire duk ta me dole sai ka koyi wannan bangaren to ya zama ko a wani bangare kana da dan ta cewa ko dan kadan haka ake so dalibi ya kasance to idan kana cikin huwat masu son electronic to ya kamata ka san wayannan abubuwan da zamu fada kuma ka mallake su in so samu number 1 shine menene storage box da larabci hafiza ma'ajiya number 2 breadboard and prototype abubuwa biyu ne na farko breadboard na biyu prototype lauhatu tajarub breadboard da Hausa ma na uku multimeter da larabci sai muka bari muka sa apometer zaka ji me dalilin multimeter na hudu lcr meter na biyar battery holder hamilul bitariya ko kuma hamilul battariya ko bitariya ko battariya duk battery ne akwai ka'ida na larabci da ake fada il abbiha wa hiya ajami idan abu ajami ne za a ce il abbiha ko il abbihi kai ta wasa da shi ba matsala ka ce battariya ka ce bitariya ka ce butariya saboda duk dai suna ne na ajami aka dauka akai wannan gidan batir na 30 na abin nan shida alligator clip mishbaku timsa bakin kada wato irin clip bakin kada din nan na bakwai helping hand musaidul liham hannun walda abin da zaka walda kayan wuta kanana da shi zaka rike sai kai duk zamu ga hoton su a kasa na takwas jumper wires jam'i kenan silkut tawsil wayan joni da zamu yi amfani da shi a gaba na tara sai muka sa 9 volt and 3.7 volt batteries bitariya to 9 volt wa salata wa 7 min 10 volt ma'ana battery wanda yake da 9 volt wanda ake sayarwa na camera da kuma 3.7 volt irin na su laptop wanda ya kamata ka mallake su a wajenka battery mai voltage 3.7 da kuma battery mai voltage 9 na goma soldering iron and lead wire ka samu soldering iron na welder da kuma lead wire wa na dalman da ake welder da shi alkawiya shine soldering iron kasdir kuma shine dalman da ake welder da shi wukan welder shine soldering iron din da kuma dalma na 11 5 to 10 different color led ka samu daya ko bibbiyu ko uku ko biyar har zuwa guda 10 na me na led irin kanana mai kunna wuta and 5 to 10 different value of resistor ka samu resistor kwaya 5 ko 10 sannan ka samu capacitor kwaya 5 ko 10 diode kwaya 5 ko 10 bipolar transistor kwaya 5 ko 10 led kwaya 5 ko 10 duka wannan ya zama 5 ko 10 me yasa different values saboda ka samu led din misali mai 5 mm kamar guda 5 ka samu 10 mm guda 5 resistor ma ka samu misali a ce 10 ohms 1 kilo 1 mega kaza a jujjuya maka su values din kamar guda 10 haka capacitor haka resistor haka transistor ka samu dai kana da su dai guda 5 zuwa 10 zai amfane ka kuma da shi zaka yi training to wayannan abubuwan da muka fada very important ne ga mai son hade-hade na electronic domin
ka fara jarrabawanka akai. To bayan mun ji wayannan abubuwan, wasu abubuwan mai karatu zai so ya gansu da ido. To amma yanzu tunda theory ne, ba dama ka kalle su da ido sai muka kama hoton su, sai muka ce storage box. Wannan shine storage box. Idan ka je inda ake sayar da kayan electronics zaka ga wannan a shagon su a je babban nan, sai ka ga in kace kana son resistor in an ja wannan roban sai ka ga resistor anan, ga capacitor, ga transistor, sannan balu balun duk za a rubuta a takarda a manna a jikin. In ka zo ne ma kawai sai ka kalli jikin sai ka ce nan capacitor ne mai micro farad kaza ko nano farad kaza, nan resistor ne mai ohm kaza, kawai sai ka ja ka cire ka ba mutum. To wannan kaga manya ne sai masu sayar da kaya. To nan kuma fa zaka sai irin wannan kananan ma kaga yana da gida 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 a ciki, nan zaka zuba kaza, nan zaka zuba kaza, nan zaka zuba kaza. In ka tashi yin aikin ka ko karatunka kawai kana budewa ka san cewa nan wajen resistor nan balun su kaza ne, resistor nan balun su kaza, resistor nan balun su kaza. To wannan storage din ana sayar da shi, zaka saye su ka dinga zuba kayan ka a ciki. Idan ta gagara ka sai wannan, sai ka samu su roban ka haka, ko wani fari roba ne ko kanana ko irin roban mai din nan man vaseline ya kare mai murfi, sai ka rike su ka rubuta a jikin, nan resistor ne mai balu kaza, nan transistor ne mai balu kaza, nan kaza. Sai ka rufe ka aje, lokacin da ka tashi ka aje akan kanta ko akan tebur kana kallon sunan ka kalli abu kaza ne a ciki, kawai sai ka bude ka dauka. Shine ma'anar storage din, ba wani abu ne mai wannan ba. Sannan breadboard gashi nan, wannan shi ma zaka je inda ake sayar da kayan electronics. In ka tashi jone jone, amfanin wannan breadboard din shine in ka tashi jone jone kawai zaka kawo wayan ka jamfa waya irin wannan, sai ka dinga sokawa kana hada layin kai jone jonen ka. Idan bai yi ba kawai zaka sake zarewa, kaga ba walda ake ba. Idan bai yi ba ka sake zarewa, idan bai yi ba ka sa anan, in ka sa transistor zaka zare kayan ka, in ka sa resistor zaka zare, in ka sa komai zaka zare. Dama an yi ne don training. Duk wanda suke karatun EE ko masu karatun computer ko kuma engineering zaka ga suna da shi, suna amfani da shi. Saboda shi ba walda, kawai kai ka sake zarewa ka aje, gobe ma kai amfani da shi. Shi ake cewa breadboard. Na gaba kuma battery holder. Idan ka kawo battery zaka yi aiki da shi, kana son battery mai voltage 3.7, sai ka zo kana jojjona waya a jiki kana mannawa kana shan wahala. Amma in kana da battery holder nan kawai sai ka doka ka sa shi ga plus naka ga minus naka, sai kai aikin ka ka gama ka cire. In kana son battery biyu 6 volt, sai ka zo ka sa wannan in series, sai kai amfani da wayan nan 6 volt. In kana son 12 volt, sai ka sa battery guda fura nan ga wayan ka guda biyu, sai kai amfani da shi. Wannan shine battery folder. Idan kuma ba za ka iya sayan wannan ba, za ka iya samun gidan battery kowane iri, wanda gurgurdan battery naka in 18650 ne, idan battery AA ne, in AAA ne, duk sai ka je ka samu irin gidan su din a cikin wani kayan wuta, sai ka yanka ka cire, sai kai amfani da shi gurgurdo. Na gaba muna da alligator clip. Irin wannan clip mai bakin kadadin, idan za ka rike wani abu sai ka danna, in ya bude bakin sai ka sa ya hangin nasa, ba tare da kana ta shan wahala ya sake ya kaza ba, ga bakin san ka danna nan sai ya bude sai ka sa. Sannan muna da ja da baki positive da negative, dan kar ka je ka kona abinka, zai iya bambanta. Ma nan kuma pin ne wanda za ka sokawa jikin breadboard. Kaga base damper wire kit, wannan kit nasu ne, akwai kala kala, za ka iya sayan su ka yi amfani da shi. Nan ma jamfa waya ne, amma su ma kaga za ka da yawa ne haka, sai ka yanka a ciki, in biyu kake so ka yanka ka cire, in uku ne, in huɗu ne, ga su nan. Nan kuma shine mafi sauki, mafi arahan wanda kansu yake da irin wannan. Wayan nan su suna da dan tsada. To ya kamata dai a matsayin ka na mai karatu, da aka ce ɗalibi ya zama kuɗinsa duk yana karewa a kayan karatu. Nan kuma shine 9 volt battery. Kun ga wannan Duracell yana da tsada. Wannan kuma in ka je yanzu haka babban layi za ka saye shi 300. Wannan kuma ba mamaki za a ce ma guda ɗayan nan naira 2000, saboda Duracell ɗin ma plus yana da tsada, saboda yana da dadewa a duniya. Sai ka kashe wannan 10 baka kashe wannan guda ɗaya ba. To sannan kuma wannan gashi har da cajin su, saboda shi rechargeable ne. Idan cajin ya mutu sai ka cire ka sa a nan, ka sa wutan nefa, sai dauki 220 volt, ya kombatin nasa ya zama da shi 10 volt ko 10 plus haka, sai ba wannan caji, sai ka sake cire kai amfani da shi. Wannan shi ake cewa 9 volt battery. Sannan muna da 3.7 battery. Wannan shine battery din, koye suna da size daban-daban. Wannan ana kiransa 18650 battery, 18650 battery. A sunan akwai original, akwai local. Wannan local ne, kuma yana da mai button haka, yana da mai plug kansu din kenan. To zaka iya neman wannan ka aje, saboda rechargeable ne, zaka yi charging sa kai amfani da shi, kuma yana da milliamp 2000-3000 a jikin su. To idan ka a gari samun irin wannan ko a jikin, aka iya zuwa ka samu battery din laptop ko kuma irin manyan battery ka fasa ka cire. Sannan akwai sabon sa, sai dai sabon sa din akwai local da yawa. Idan ta gagara sai ka nemi battery din waya, shi ma duk karfin su ɗaya ne, shi ma 3.7 ne. Battery din waya kowane iri,
3.7 volt ne sai ka same su in mai waya ne sai kai amfani da jada wuki in ba mai waya bane sai ka walda waya kai amfani da shi ba ta dan waya kam samun sa yafi sauki sannan abu na gaba prototype board prototype board shine kuma shi ma kamar jumper abin nan breadboard yake amma sai dai shi ana walda idan ka sa kayan wutan naka sai ka sa mar dalma idan ka sa sai ka sa dalma kamar yadda kake gani bayan ka guda a jikin breadboard abin naka successful yayi sai ka zo ka sa a jikin prototype board sai ka walda shi to wannan shine aikin sa gashi kuna gani kala kala mun kawo shi ma ya kamata ka saya ka aje saboda an aka zo practical zai ma amfani muna da tweezers tweezers shine kawai marka abin da zaka iya rike wannan da shi hanzaki ko me wanda in zaka rike wani abin kayan wuta kanana ko zaka rike wani waya ko zaka gyara wani layi in baka da wannan zaka yi ta shan wahala shi yasa shi ma mutum ya zama yana da tweezers kala daban-daban ku duba kansu din akwai mai lankwashashe akwai tsayayye akwai dogo akwai gajere shi ma ya kamata ya zama kana da set nasu sannan solder wire wayan da ake yin soldering da shi ma kala-kala ne akwai mai tsada akwai mai araha saboda ingancin su idan ka saye mai araha din ba za ka iya koyan ma walda da shi ba da yawa wanda suka fara kayan electronic ko suka fara EE sai su je ba su sani ba su je su saye local wire idan aka ce ka walda wani abu sai kai awa ɗaya baka walda abun ba saboda ka saye local wire local soldering iron baya rike wuta mai kyau baya narkewa mai kyau sai kai tashan wahala to in zaka saya ka saye original za mu zo mu faɗi ta ya ake gane original wannan number da kake gani na jiki dama ana yin su ne da abu uku akwai tin akwai flux akwai kuma lead to idan tin yayi yawa a ciki yana da kyau za a ce ma 50 over 50 ma'ana tin da lead din 50-50 wata ran za a ce ma 60 over 40 wata ran za a ce 30 over kaza to tin din in yayi yawa wayan yana da kyau amma fa yana da tsada in lead yayi yawa wayan ba shi da kyau idan flux din kuma ko an samu 0.8 din nan a samu kadan shine abin da zai taimaka ta wajen kama waldan to wannan ya kamata shi ma a yi darasi na musamman a kansa amma dai ka san akwai original original din za a ce ma yadi daya ko mita daya naira 200 amma local din kuma za a ce takwalansa gaba daya nan ma ba mamaki za a ce ma 500 saboda haka akwai bambanci mutum zai saya sai original din yana so ya koyi wannan dan haka ina ga za mu tsaya a nan a zama na gaba insha Allah za mu kalli basic tool for EE engineer da muka faɗa da sauran hotunan da yake wannan za mu tsaya nan kar a manta subscribing ga wanda bai musharaka ba sharing domin wasu su karu da kuma like idan yayi maka dadi subhanaka rabbi bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum sai mun hadu a